ga annabi munzali sharifa mai kyau da kwalliya. Yana da fadiha ƙaunar ki ba za na barta ba. Shugabar mata aka bamu azima ke kika haskaka mu, ke kika zamto garkuwar mu, wallahi kin isa ki bamu kariya. Yana da fadiha ƙaunar ki ba za na barta ba. Ya ɗahira ke ce kwanata yar asali sannan da gata, dukkan mutane sun fahimta ƙaunar gina na bangajiya. Yana da fadiha ƙaunar ki ba za na barta ba. Yana da fadiha ƙaunar ki ba za na barta ba. Ya sayyada ku na gidan isa, gaban ku dole a durkusa, ni dai a san kuna yi nisa, kun ga kwana wuce shiga tsiya. Yana da fadiha ƙaunar ki ba za na barta ba. Allah ya ɗaura aurenki ne saboda girman isarki ne, kin auri sayyadi Aliyu ne, komai yana gungu bai ɗaya. Yana da fadiha ƙaunar ki ba za na barta ba. Fatima sirrin Mustapha, ruhinsa ce ya munazzafa, kamar sace da ke arifa, kin huta kowa sharifiya. Yana da fadiha ƙaunar ki ba za na barta ba. Sharifa burin ido ya ganki, babban burina na zo gurinki, ran mutuwa ta na zo garinki, ke ce kawai zaki bani kariya.